To kin ga su matasa suna da wani irin tunani. Ga misali, idan kin ka ɗauki wanda ya boko da wanda bai boko ba, shi wanda ya boko kullum ganin yake yi shine mai hankalin, shine mai wayo. Saboda abin da ya je ya ga 'yan uwansa na yi a cikin makaranta ne tsakankanin su da malamansu. Ana nuna ma kana da hankali, kana da wayo. Shi kuma wanda bai boko ba an riga da an rena kwakwalwarsa, so amma shi kuma tashin gida ne. So duk wani ilimin nan da ake samu a boko babu shi. Amma akwai ilimi na ƙauye da ake cewa, za ka ga cewa ɗan ƙauye ma ya fi ɗan ilimi wani ɗan boko ko wani ɗan zamani wasu abubuwa. Ga misali yanzu ki ɗauki 500 ki ba wanda ya gama jami'a. Ki ɗauki 500 ki ba wanda ya fito daga ƙauye ya shigo birni. Ki ba su. Sai ki dawo ki zauna ki ba da wata 9 ki koma. Ki tambaye su ya an ka kashe kuɗin. Abin da zai faru shine, shi ɗan ƙauyen idan an shi 500 ɗin zai iya koma gida ko a cikin birnin ya buɗe teburin shayi ne ko makamancin, ya dai samu ya sa su a cikin business. Bayan wata 3 wata 6 za ki ga da su zai samu ya aure, ya ciyar da matarsa, ya ɗan 'yan uwayensa a ciki da abokan arziki. Shi kuma ɗan boko idan ka ba shi 500 halin da ake ciki yanzu, to ina tabbatar miki rabin su za su ƙare wurin sayan iPhone. In ba iPhone ba Samsung, in ba Samsung ba za su ƙare wurin sayan kaya. In ma yana da mota to zai ƙara 500 sama ya ƙara sayan wata mota ne. Ko ya sai abubuwa masu tsada, agogo da makamancin haka nan. Sai yara ana sa data. So bayan wata 6 sai yake rantse da Allah ba a taɓa ba shi kuɗin nan ba. Ko ba komai ba ne saboda system inda an ka koyo ne a makaranta. Makaranta ba za ta nuna ma yadda za ka samu kuɗi ba. Babu makarantar da za ka zauna da za ta ce za a koya maka da za ku samu kuɗi. Babu shi. Abin da makaranta za ta koya maka shi ne yaya za a yi ka zama ma'aikaci na ƙwarai. Ga misali likita, duk koyon karatun medicine inda za ka yi da ƙarshe za ka ƙare a likita ne, ka samu aiki ka ci gaba. Accountant ne, computer scientist ne, microbiologist ne da sauransu. Amma idan kika duba shi ɗan ƙauye, ko da ya taso zai taso akan to fa yanzu ni zan ciyar da kaina fa. Ina da abubuwa gabana. To shi kuma ɗan boko jira yake a bashi aikin. So kin ga wannan mindset, wannan tunanin daban yake. To shi yasa idan mutum ya zo ya ce ya yi digiri wai ko ya yi makamancin haka nan, ni ba wani burge ni zai ba. Abin da zai burge ni shine yaya ƙwaƙwalwarka ke buga wannan lissafin. Saboda ko ka yi digirin aikin banza ne, inda ɗan ƙauye zai zo ya fi ka iya lissafi. Don babu rashin lissafi kamar ga wanda zai samu 500 kana tunanin ya amfani da su ya gina kai ne, a sai kuma a sayan wayoyi. To kin ga shi yasa idan ana maganar wai mutum ya boko wanda bai boko ba kada ka rena ko guda a cikinsu. Kawai ka yi amfani da ƙwaƙwalwar da ke cikin kan nan yadda take aiki. Saboda mutum nawa ne ya yi boko kuma ya zama jahili. Yawwa to duk irin wannan dole sai an sa su cikin consideration da irin abubuwan.